Masu bibiyar mu, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, wato Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da mu a cikin shirinmu mai suna filin faɗi sonka. A yau kuna tare da ni Fatima Ahmad Tijjani. Zan karanto wasiƙunku kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa jaridar UGN Hausa fatan Allah ya ƙara ɗaukaka daga ni Aƙila. Amincin Allah ya tabbata a gare ku, fatan nasara ga wannan jarida ta UGN Hausa. Saƙo daga Salim Haruna. Saƙo na gaba ya fito ne daga hannun Fatima Tata, inda ta ce, fatan Allah ya tsare ku daga dukkan sharrin azzalumai. Sayyida Fadila ita ma ta ce, ina yi wa muku fatan nasara da kuma ɗaukaka gare ku. Sai Badalhatu Das ita ma ta ce fatan sabati gare ku. Ina muku fatan alheri, Allah ya ɗaukaka ku. Saƙo daga Rabi'at Adamu. UGN Hausa, Allah ya ɗaukaka ku da masu gudanar da ita. Saƙo daga Muhammad Nasir. Fatima Muhammad Abbas, Shahid Mubarak Lawan, Ibrahim Zaria suka ce, muna jinjina ta musamman ga wannan jarida. Abban Ibrahim kuwa cewa ya fatan nasara. Journalist na Turi ya ce Allah ya ƙara haske da hazaƙa. Ɗan gatan Sayyida ya ce, UG hanyar masoya Ahlul Baiti ce, lokaci da kuma dukiyarmu za mu bayar domin tabbatarwa wannan al'ummar suwaye iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jinin Sayyida Khadija salamullahi alaiha insha Allah. Saƙon barka da Juma'a zuwa ga ƙasashen da suka fi bibiyar mu: Najeriya, Niger, Iraq, Libya, United States, China, Algeria, Saudi Arabia. Muna yi wa al'ummar waɗannan ƙasashe barka da Juma'a da kuma fatan alkhairi gare su. Za mu yi amfani da wannan damar domin isar da saƙon barka da Juma'a ga jihohin da suka fi bibiyar mu a nan gida Najeriya: Kano, Kaduna, Zaria, Bauchi, Abuja, Sokoto, Fitiskun, Maiduguri da kuma Lagos. Mu nema al'ummar waɗannan garuruwa fatan alkhairi da kuma fatan zama lafiya mai ɗorewa. A madadin sauran ma'aikata na wannan jaridar muke mika saƙon barka da Juma'a ga jagoranmu Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaki tare da mai ɗakinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwatawa wannan jagora namu lafiya da kuma nisan kwana. Allah ya kare shi daga sharrin azzalumai. Amin. Saƙonnin barka da Juma'a. Ga saƙonnin kamar haka za mu karanto su. Saƙo na farko ya fito ne daga Aliyu Zainal Abidin Muhammad Lawan, inda yake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barka da Juma'a. Ina gaida dukkanin al'ummar musulmai na faɗin duniya gabaki ɗaya. Ina wa Uzairiya Khadijawa barka da Juma'a. Saƙon ya fito ne daga journalist na Turi Kabiru. Saƙo na gaba ya fito daga Sani Burham Gumel, inda yake cewa, ina wa wakilin 'yan uwa na garin Gumel Malam Mansur barka da Juma'a da roƙon Allah ya ji kan baba mahaifiyarsa da yake cika kwanaki 3 da yau da rasuwa. Ni ma bara a bar ni a baya ba wajen isar da saƙon barka da Juma'a ta ga al'ummar musulmi na faɗin duniya. Ina miƙa saƙon barka da Juma'a ga dukkanin 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaki. Ina kuma fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a fara tattaki lafiya na bana kuma a gama shi lafiya, alfarmar jinin Imam Husaini alaihi salam. Saƙo na gaba ya fito ne daga Nusaiba Muhammad Ruhullah, inda take cewa ina miƙa saƙon barka da Juma'a zuwa ga iyalan Malam Turi,
kuma ina taya Malama Maimuna murnar zagayowar haihuwar Shehi Malam Ture. A nan muka kawo ƙarshen karanto dukkanin wasiƙunku da ya iso gare mu, sai kuma in Allah ya kai mu wani makon. Masu sauraronmu za ku iya aiko mana da saƙonnin gaishe-gaishenku ko kuma saƙonnin barka da Juma'a a shafukanmu da ke yanar gizo-gizo, ko kuma ku kiraye mu ta hanyar lambar waya kamar haka: 0816281954. A gaishe da Sidi Yusuf Fudiya Ƙaraye mashiryin shirin, Fatima Ahmad Tijjani ta gabatar da shirin, sai kuma ni Dr. Ruhullah wanda lakuna da na'ura shirin ya samu isowa gare ku. A madadin shashin wannan shirin nake ce muku sai mun haɗu a wani makon in Allah ya kai mu.